Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ya ce matakin cire tallafin man fetur da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne ya ceci tattalin arzikin Najeriya daga durkushewa gaba ɗaya. Sunusi ya bayyana cewa baya ganin wata matsala idan gwamnati ta zaɓi bayar da tallafin, sai dai ya yi nuni da cewa ya fi dacewa tallafin ya kasance kan fannin da ake samar da kaya a cikin gida. A cewarsa, sanya tallafin kan kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasashen waje baya amfani ga ci gaban ƙasa, domin hakan na ƙara dogaro da ƙasashen waje. Ya ƙara da cewa tattalin arzikin Najeriya na buƙatar tsare-tsare da za su inganta samarwa a gida, musamman a ɓangaren masana'antu da noma, domin hakan ne kaɗai zai rage dogaro da waje kuma ya samar da ingantattun ayyukan yi ga 'yan ƙasa. Shin kuna ganin cire tallafin man fetur ya fi amfani ga 'yan Najeriya ko kuwa ya jefa talakawa cikin tsadar rayuwa? A wani labarin kuma, a wani yunkuri na tallafawa harkar ilimi da lafiyar yara, gwamnatin tarayya ta bayyana cewa tana shirin ciyar da sama da ɗaliban firamare miliyan 50 nan da shekara ta 2026. Jagorar shirin, Hajiya Aderemi Adebowale, ta ce an tsara wannan aikin ne domin baiwa ɗaliban da ke makarantun firamare damar samun abinci mai gina jiki a kullum, tare da shigar da yaran da ba su samu damar zuwa makaranta ba cikin shirin. A cewarta, manufar shirin ita ce ƙarfafa iyaye da al'umma wajen tura yara makaranta, tare da tabbatar da cewa babu wanda aka bari a baya wajen cin gajiyar wannan tsari. Tambayar mu anan ita ce, shin shirin ciyar da ɗalibai miliyan 50 zai iya magance matsalar yara da ba sa zuwa makaranta a Najeriya? Ƙarshen labaran kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.